kabo na dan kabo. Hadi bale hadi, abo na gandare kuma alhadi, abo na dan kabo. Hadi bale hadi, abo na dan kabo. Sanuna amadu mai zandanan kuji. Abona amadu mai zandanan kuji. Saya balita so mai da mana huji. Har ka zanki kana kariya. Balita so mai da mana huji. In ka kai kariya gun abo yanzu alhaji. Ye ma kacha kacha. Wan abo yanzu alhaji yayi ma kacha kacha abo alhaji bai san gariya ba aje da wajar mamu dan kabo kan shiri masauki dan baki yana ta he abo na gamdare jama dan kabo jama kuma nawa ka shiri masauki dan baki abo alhaji nanan gama ya ce mani walle sai ya iso sai ya ga jarma abo na gamdare sai ya gaji da daukan labari sai ya ga jarma amma cikin gida nanan kauka ga kashi bai bugun kashi ba bai jarma amma wannan kuma bari nan zai ga kashi mai bugun kashi ba bai jarma amma wannan kuma na san kan turwa uban garba na Ahmadu abona gamdare dan oso manu abona gamdare kani ya kai ni gamdare hannan zalshe wuri a hunde ya kai ni barin abu na gamdare dan Allah ji ba filla ta lulluga da sanda yana kiwon shanu ya dauke ni ya kai ni gamdare hannan san wuri a hunde kuma yadda faransa abu na gamdare amma abone jikan abo kana baba ne jikan baba na faranshi abo na gamdare wani kan nuhu abo na gamdare magi sake jikan nuhu abo na gamdare yaje yaje abo na gamdare nga hodun duru sundu zaina mage haji abo na gamdare na mejen kalane amma da maza mage haji abo na gamdare kai daya na mejen kalane amma da maza dan usumanu abo na gamdare ya ai lokacin da na zauna a gida na taji ina kajar ma kamar ya tashi abu na gamdare ya lele ya jini ina tabbatun in jar ma kamar ya tashi abu na gamdare ya ce ko kaman gaza mu mu koma ne ko ko fare sha ta dauki daya na ce mai na san can Kano gida kai ni Farisa abu na gamdare na ce maki na san Kano gida kai ni Farisa abu na gamdare ya kai ni na ga yayan turawa jajiri muku ga mu bakin kirin abu ya kai ni na ga yayan turawa jajiri muku bakin kirin sai ko ya ce mani duk daya ne ya ta shiga cikin su hammalawa kai inna ya shiga cikin su abu ya kai gida ya doge ya ke abu na gamdare kalon
duti yake abona ganda ye abokalan duti yake abona ganda re kanu gugana na amaduna ganda re kanu gugana na amaduna ganda re na jarba abona ganda re na jarba abona ganda re iba ai majidan che ni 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 kanan ba ai majidan che ida ida shirai zaka tawo da gaskiya mudin ka zo da batun banza abu alhaji ya maka ta kata ga karhi kuma ga karbe nan ga kusaniya cikin daji ga noma abona gamdare wa ya ga karfi nan ga karfe nan ga kusaniya cikin daji ga noma abona gamdare kota ina filawa ta billo in an je filawa kai sa waje to alhaji abo dan wo sun na nu abona gamdare dan wo sun na nu abona gamdare na gan gan turwa abona gamdare kanu na amadu abona gamdare kanu na amadu abona gamdare wadana muna ya faris dani da abona gamdare baturiya bisa kan hanya ta dauko allo ta zataya ta rubuta banci abinci ba abbo ya dauku ti ya bata annan sai tsaye tana dubin abbo nan kuma tana dubin ku allan ya fadi ban san mata liko allan ya fadi ban san mata liko da mun kaje mu sawari ga kuma ai wando dani gwada wandon a jikina yake mani shiga ciki ciki sai baturen nan ya ta dari ya wai shi ya ji Hausa cikin Hausa an ce mani shiga ciki ciki anan ya ji Hausa cikin Hausa hello maje haje abona gamdare wa ali abona gamdare kullu maje ani abona gamdare wa ali abona gamdare san san kan durwa